duniyan nan kaɗanci rayuwar da za a yi a ranar lahira rayuwa ce wadda babu zazzabi, babu ciwon kai, babu bacci, babu jiya, babu yau, babu in an jima, babu wata shekarar, ba bara, ba baɗi. Rayuwa ce za a yi ta sadidan, rayuwa ce za a yi ta wadda Allah ne kaɗai ya san irinta, rayuwa ce wadda za a yi ta wadda ba ta da kamanceceniya da irin wannan rayuwar da muke. Annabi yake cewa hasatu ummati 60 aw 70, yawanci annabi yace girbin al'ummata ƙarshen nunarka a rayuwar duniya shine 60 ko 70. Jama'a wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah, domin lallai idan mutane suka zama suna cikin al'ummar da ake ɓatanci ga manzon Allah, to wannan al'umma tana cikin musiba, wannan al'umma tana cikin bala'i, wannan al'umma tana cikin narko na Ubangiji. Wallahi na rantse da wanda raina yake tafin kudurarsa, Allah ba zai kyale mu ba, Allah ba zai bar mu ba. Ana taɓa bawansa, ana taɓa wanda ya fi so, ana taɓa wanda yake ƙauna, ana taɓa wanda ya yo mu dan shi, ana taɓa wanda yake wa rayuwa stamfi. In manzan Allah ya ma stamfi ka wuce, ana taɓa shi Allah ya bari, ba zai bari ba. Jama'a wallahi mu ji tsoron Allah, wallahi mu ji tsoron Allah.